Barka da waraka Hajiya. Kina tare da Mai Karisma TV a cikin wannan shiri na mai albarka mai suna Daga Titi. Wato shiri ne wanda muke yin shi domin nishadantar da masu kallon mu. Za mu so mu ji suna Hajiya? Sunana Fatima. Na'am? Fatima. Na'am, Hajiya Fatima. Tambayar mu ita ce kamar yadda muka sani idan aka ce mota kwaya ɗaya kenan. Idan aka ce motoci ana nufin jam'i da yawansu kenan. So da Allah muna so mu ji yayin da aka ce tolo-tolo guda ɗaya, to idan kuma jam'in tolo-tolo ne yaya za a kira su? Tollai. Na'am? Tollai. Ban ji ba? Tollai. To Hajiya Fatima ta ce tollai, za a kira tolo-tolo da jam'insu. Mun gode sosai Hajiya Fatima.